so muna yabawa. Buhari ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna, gida-gida muna nan. So ta ɗauki nauyin waƙar, sakon Ali Waziri babana. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i baba a next level muna nan. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna nan. Da sunan ka Allah zana yi waƙata, da ɗaya ne dubun basira na rera ta. Waƙar murna nake yi da 'yan jihata, sannan na sa Buhari angon ƙasata. Muna murna da jin ya dau tuta, Allah ya kara martabar ya baba. Kaduna lauta zauna, 2 times za ka yi gashi ka zama gwamna. Next level Kaduna ta kace zo zauna. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna. Ga uba sani mai gida, uba sani mai gida, ka ci kurkuɗe 'yan wawa da 'yan baranda, masu handama ba sa da duk ajanda. Dan bakara kenan domin kwamu mun gwada, bana ga gwaninmu ya zo ya kau da 'yan ta'adda. Uba sani sannatan Kaduna santaran Libaba. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna. Matar gwamna yau nake gaidawa, Hajiya Aisha ummi sani 'yar baiwa. Awwal fresh na gaida mamar kowa, kin yo kira gashi mun amsawa. Shugaba ta gida-gida ba ta sabawa, shawari ki ba mijinki zai godewa. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna. Deputy gwamna Hadiza mamana, kyawun hali a gare ki gwamna ya nuna. Bisa amana, za mu ba ku haɗin kai cikin Kaduna. Mun amince da ƙudurinku mu 'yan Kaduna, sai ki ba shi haɗin kai gurin gyara Kaduna mama. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna. Sannan gwarzo uba na matasa, jagaban matasa, ginshikin matasa, dattijo baba, sannu baba sannu, shugaba na beso, ginshiki na beso, kai gadon sarauta. Alwaziri, wazirin Angusau, Alwaziri na zo ta ya murna, Buhari ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i baba. Aliyu Waziri, kyawun halinka ya samu ka karba, tallar da kake yi gashi ta yi riba. Kyautuka na girma kamin ka kara, fresh na yi godiya, na yi godiya baba Waziri na yi godiya. Ogana sannu Abdullahi bi kwasau, ka kwashe mara gaskiya, kwashe mara gaskiya. Director Youth Mobilization Zone 1 Abdullahi bi kwasau, Auwal nai gaisuwa. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da 'yan Rufa'i gwamna a next level muna. Sakataren beso a gaishe ka, gagar na kake mai sanya maza raki. Auwal furashi tambura na doka, gun uba na kwarai sannu mai albarka. Baba Bashir ɗin Rufa'i na gaishe ka, kyautar da kai mini fresh ni
gaishe ka. Ƙungiyar beso dukan ku na gaishe ku. Allah ya bar so da kauna gunku, gunku. Beso Ali Bature, beso Ali Waziri, beso Ali Bature, beso Ali Waziri, beso Ali Bature. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da El-Rufa'i gwamna a next level winner. Jamila na Laraba gaishe ki, Auwal fresh a yau na hango ki. Kin sha gwagwarmaya sannu yar kirki, kafin cin zaɓe a gaishe ki. Kauna kin ka nuna ba mamaki, Aisha yar Rufa'i ta gaishe ki. Murna muke Buhari a yanzu ya ci zaɓe da El-Rufa'i gwamna a next level winner. Sani Kabir SK na gaishe ka, Director Youth Mobilization ne. Auwal fresh a nan zana huta ne, mai wakar kunshi dan jan kunne. Na yi wakar gida-gida zan so ku gane, na yi wakar populos kun ji ni. Ga wakar beso a yau kun gane, ta murnar cin zaɓe.